Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro gami da kallonmu. Barkanmu da arziki kasancewa tare da kuwa cikin wani sabon shiri na musamman. Shiri da za mu daga ƙaramar hukumar Mani da Bindawa domin kawo muku ci gaban al'umma wanda wani bawan Allah mai tausan al'umma masoyin talakawa yayo guzuri ya kawo ma wannan al'umma. Wane ne wannan? Ku biyo mu don ganin wane ne shi kuma menene yayi. Ni kam Rabiu Yaro nai ne zan gabatar muku da wannan shirya wani rana. Abin da zan ce ku kasance da gidan radio da talabijin na Salwa RTV masu yada shirye-shirye su a kafafen sadarwa na zamani. Kada ku je nesa, kuna iya rugawa da gudu zuwa YouTube channel ɗinmu domin lalaro abubuwan da muke haɗawa a kowane lokaci. Ko ku tafi akan wato www.salwartv.com.ng. Muna yada labarai da kuma sauran shirye-shirye masu ƙayatarwa masu nishaɗantar da ku. To alhamdulillah, kamar yadda na ce maku za mu shiga cikin shiri mu ji wane ne wannan bawan Allah. A ranar 13 ga watan 3 shekarar 2022 na yi mantuwa. Wani bawan Allah da ake ce ma Ayid, wanda cikakken sunansa shine Ahmad Yusuf Ibrahim Doro, shine wannan bawan Allah. Ba wani bane inda ya gwangwaje shugabannin jam'iyya da sabbin babura na dubban kuɗi sabbi katakau har guda 60 tare da kuma sabbin motoci zankada kirar Peugeot 406 kai sanyi motocin akwai sanyi su ma guda biyu, wato ɗaya ga shugaban jam'iyya na APC na ƙaramar hukumar Mani, ɗaya ga shugaban jam'iyya na ƙaramar hukumar Bindawa. Ayid sani da kokari, in ji talakawa ku zo in gwada muku wannan kaya kafin mu gaya muku yaya tare ya kasance. Ku ɗan biyo mu kaɗan mu gani. Madalla, to bayan kun ga motoci da babura, yanzu kuma abin da ya rage mu gaya muku abubuwan da suka faru a wannan rana domin ni ga naune kuma jiyau. Gidan rediyo da talabijin da Salwa ya yi tattaki. Daga farko bayan an buɗe taro da sa albarka da kuma addu'a wanda shahararren malami Alhaji Sabo Musa Hassan ya buɗe taro da addu'a. Daga nan sai kuma Honorable Aliyu Sabiu Muduru, tsohon kakakin majalisar dokoki na jihar Katsina, wato Right Honorable Aliyu Sabiu Muduru, shi ma ya shigo a wannan guri ya kuma yi bayani kamar yadda za ku gani. Shugaban jami'ar APC na karamar hukumar Bindawa ya tufa albarkacin bakinsa, za ku gan shi. Hayyasa shugaban jam'iyyar APC na shiyar Daura shi ma ya ce wani ba na taro, za ku gan shi da idan ku. Daga nan sai kuma aka yi tattaki inda za ku ga wato shugaba ko mu ce kwamishina na addini, wato kwamishina religious affairs, uba kaka jagora Honorable Alhaji Isa Lawal Doro, shi ma ya ce wani ba wannan guri, za ku ji me yace. Babanmu akwai woman leader ta shiyar Daura zone, ita ma ta ce wani abu a wannan taro. Bari in ba ku dama ku ji abubuwan da suka ce a takaice. Bari dan harɗe in sha ruwa in bar ku kalli abin da ya faru a wannan rana. Mu je mu leko mu gani. Salwa TV ka ku nisa. Ayyuka na alheri wanda wannan ɗan talaki ya ga cewa zai taimaka ma jam'iyyar APC a wannan ƙananan hukumi na Bindawa da Mani. Kamar yadda aka sani a shugabancin wannan ƙasa, ba daidai ba ne ba mutanen kirki su koma baya. Ya zama wajibi dukkan mutanen kirki su fito domin ceto wannan ƙasa. APC ta lashe duk kujerun nan
wannan alama an saba, muna fata Allah ba mu ƙarfin gwiwa. Ka je ka hau mashin ɗin a yi sai ka ƙi zaɓa a yi ranar zaɓe. Allah ba ya saba a yi. Wadda ga hukumi tun farko da za mu shiga wannan hidima, idan wannan takara alkhairi ce a gare mu da al'ummar mu, to Allah ya tabbatar mana da ita kuma Allah ya sauka mu. Idan kuma ba alkhairi ba ce, duk yadda muke santa, Allah ya canza mana ita da abin da ya fi alkhairi. To kun dai gani da idanku, kun ji abubuwan da aka furta, kun ji abubuwan da aka ayyana ga wannan bawan Allah wanda dama a baya ya yi ayyuka da dama, ya ba da taransifomomi tare da har hada wuta a ƙauyuka da dama na cikin ƙaramar hukumar Bindawa da kuma ƙaramar hukumar Mani. Bayan nan ya ba da tallafi na jarin kasuwa ga mutane da yawa da suka fito da ƙaramar hukumar Bindawa da kuma wa'ansu da suka fito da ƙaramar hukumar Mani. Honorable Aid bai tsaya a nan ba, akwai dubban jama'a da aka ɗiba wanda aka za a koya masa harkar noma. Abin burgewa, maza ne da mata, ba maza ba ne kaɗai. Kun san zamani ya canza, mata ma ba a bar su a baya ba. Honorable Aid, yanzu za mu je fagen nishaɗi na taɓa kiɗi taɓa karatu, inda aka fara da 'yan bankaura. Na ji suna wasu gabza-gabzan kalamai wanda ba za ku ji su a bakina ba, ni kam da bakina, amma dai ku biyo mu ji mu suke cewa. Daga nan muka tafi 'yan algaita, su ma aka ba su dama bayan an yi musu ruwan kuɗi sun sha guda, an yi murna. Daga nan aka gayyato ɗan ƙwairo mai kotso daga birnin Katsina Dikko, shi ma ya ce wani abu a wannan rana. Alhaji Surrajo mai asharle datta na mawaka, shi ma tufa albarkacin shi a wannan rana. Daga nan sai Hajiya Mai Zairo, ita ma ta nuna bajintanta a wannan rana. To daga nan fa ne sai aka gayyato wani fitaccen jarumin wasan Hausa wanda na ji fili ya ɗauki shewa, an ɗauki ihu, ana murna, ana tsalle. Wai wane ne wannan? Dadi Hikima, wanda ake malakabi da Inda Rabbana. Kuka ce mi? Inda Rabbana. Za ku ga shi ma Dadi Hikima inda ya je ya baza kolinsa tare da mai gayya mai aiki Dauda Kahutu ra fitaccen mawaƙin nan na Afirka baki ɗaya, da rakiyar baban Cinedu Akwashi Tuwo. Sun baje kolinsa a wannan rana, sun nishadantar mutane, sun ji daɗi. To ga Dadi Hikima, ga baban Cinedu, ga kuma Dauda Kahutu rarara. Bari in barku da su in gami za a ce. amana ta kai wa mutanen yi ka suna yin ta cire da ruwa ta zo da ina yin ku
Foundation. Kusa wato kuga mutum ya yi karangara tun daga can ya shigo garin na gurin abu mai ne ya kawo shi to da ya mutu amana Allah ya sa yadda zuciyar shi yana da kyau to idan ya samu dama Allah sa ci gaba da cewa daga nan sai aka tafi wajen raba wannan kaya babura da motoci kamar yadda za ku gani. Ku je su ma ku leƙo ku gani ma idan ku bar ku gani. Mu fa gani ne ya koriji, ku ji kuma ku gani. Gaban jam'iyyar APC na shiyar Daura mai girma honorable commissioner na harkokin addinin Islama na jihar Katsina honorable Isa Lawal Doro mai kuma cigarin mani honorable speaker yau speaker gobe speaker jiri kowa zonal women leader ta APC ta jihar Katsina honorable babana Audu Umar mai gilas honorable Sirajo Sani Doro babanmu Alhaji Sabo Musa Hassan aminai na Dauda Rarara baban Cinedu da suka biyo ni daga garin Kano Alhaji Sirajo mai asharalle da ya ce ba zai kasa a guya ba inda harka ta ce sai ya zo garin Mani abokaina honorable Saddam Bello Funakai da taso da garin Gombe honorable Abubakar Musa Bamai daga garin Yobe da sauran mutanen da na taho da su a nan wuraren assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Duka godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan lokaci muka kaddamar da wannan al'amari na Aid Foundation. Bayanai sun gabata wannan foundation kullum burinta shine ne ya za a taimaka ma al'umma. Kusa abubuwan da muka yi baya kuma da abubuwan da muke so mu yi gaba cikin hukuncin Ubangiji. Wannan shiri na empowerment kamar da ne bayani ɗazu mun zauna meeting muka tattauna da shugabannin jam'iyyar mu ta APC sai muka fahimci cewa aikin babba ne. Inda muna empowerment to ba sai mun je nesa ba mu fara da cikin gida. Wannan shine dalilin da yasa take kamar yadda ne bayani muka fara ba su kudin jan jari kowa naira 200,000 domin ya kama sana'a. A lokacin da muka yi wannan akwai concern na daga cikin magoya bayan mu suna ganin ai wani misali bai tafiyar a yi
ya ko za a yi kuma daga su sai yan algaita ku zama rabi yan algaita ku zama rabi zai taimaki wannan kananan hukumomi ko wannan jiha shine fatan foundation na da sunan kai government zan ba ainihin shugabanmu ta wannan yanki gaba ɗaya na Daura zone domin ta miƙa mata saboda haka a madadin ni kaina da ainihin jagora na wanda nake wakilta a wannan wurin Ahmed Musa Dangiwa muna maki fatan alheri Allah ya barka a wannan abu da aka baki Allah kuma ya tsada maki shi Alhaji mai turare da sunan Allah mai rahama mai jin kai zan miƙa wannan mukullin babur gare shi yadda na miƙa ɗan nan ina roƙon Allah maɗaukakin sarki ranar zaɓe hukumar zaɓe ta ƙasa. Kun gane mai idan ku? To duka a nan muka gintse shirin muka tsaya don kowa iyakar abin da muka dauko kenan. Amma kada ku manta mun gaya muku cewa Salwa Radio and Television shirye take kuma kofa abu take ga mai buƙatar shirin mu ko mu je mu dauko mai shirin mu yada ko kuma mu dauko shirin kawai mu jefa a labarai mu dai. Mu iyakan mu yadawa mu sada alkhairi mu yada alkhairi shine kudurin Salwa Radio and Television ba mu yada sharri ba ruwan mu da ƙarya ba ruwan mu da sharri. Ni Rabiu Emiyar nake ce maku mu kasance a lokaci da gaba. Yau fa kyamara din mu ita ce Honorable Amina. Mace jaruma ta ba da gudunmawa ko da shi ko samu ganin ta akwatin talabijin din ku wai cewa sunana Amina Musa Yamma yau ita ce kyamara din mu. Kun san Musa Bar TV na kowa ne mun gode kada ku nisa inda bana